babanka yana da rai to kana da babbar dama. In dai babanka tana da rai kana da babbar dama, kakkai wasa da wannan damar. Duk duniyan nan ta Allahu, in ka ɗauki Allah da ya halicce ka da annabi Muhammadu da aka aiko maka, baka da wani mutum da ya kai babanka, baka da wata mutum da ta kai babanka. Ka faranta musu, ka kyautata musu, ka sa musu farin ciki, ka tuno ɗaukan cikinka, ka tuno yunkurin haihuwarka, ka tuno naƙuda, ka tuno shayar da kai shekara 2 da wahalhalin da ka ba babanka da wahalhalin da ka ba babanka. Kakka ba su yi kuka, kai ma sai ka yi kuka. Kakka ba su shiga bakin ciki, sai ka shiga. Duk abin da kake so Allah ya maka, wallahi Allah zai maka ta kan iyaye. So da haka ku samari yanzu an zo wani zamani da sai ka ga mutum yana faɗa da babansa, sai ga mutum yana faɗa da babarsa. Kuma yanzu mun zo wani zamani wata matar in ka auro ta sai ta kokarin raba ka da babarka, ko ta zama kishiyar babarka ma. Wani kuma ya raba ka da babanka ko ya zama kishiyar babanka. Kaka kuskura duk wanda zai bi ka ya bi babanka. In za ka auro mace ka gaya mata, ke kina so na to ki so babata, kina so na ki so babana, kina son zaman lafiya da ni to ki zauna da babata lafiya, ki zauna da babana lafiya. Amma kake zo ki dinga yin alaka da ni kuma kina cin mutuncin iyayena. Akwai wanda yazo ya same ni a Hizba, babansa shi ya zo birni, Allah ya masa arziki yayi kuɗi, sai ya katan gida mai kyau, sai ya boys quarters kuma a ciki. To sai babansa ya zo daga ƙauye, baba da ka zo sai aka sauke ka a sitting room na mai gidan, aka fara kawo kaji, aka fara kawo masa ɗan dabge. Baba zai sati ɗaya sai ce wata 3 zai. Saboda haka matan nan su kuma sai suka fara gajiya da baban, wai kawai saboda dai matan ƙarshen zamani sai suka ce masa gaskiya ya kamata baba ya koma gida, ya dame su kullum ya ta